malam mai tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum malam, ina da tambaya dan Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya bamu ikon amsa ma dan Allah. Yace menene hukuncin mai sayar da sigari kuma ya rike ta a matsayin sana'a? Fadilatu Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alai a tafsirinsa a cikin suratul Ma'ida karkashin ayoyi guda biyu ya ce sai da sigari haramun ne, shan sigari haramun ne. Haramtar da shan sigari da duk wani abin da ke cutarwa ya yi bayani karkashin suratul Ma'ida sura ta 5 aya ta 4 da Allah ta'ala ya ce wa yas'alunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakumut tayyibat. Allah ya ce suna tambayanka akan menene aka halattar musu, sai ƙur'ani ya ba da amsa da cewa dukkan wani abun da yake beneficial, abu da yake na halal, abun da ya zama baya cutarwa shine abun da addini ya halattar. So da haka a ɓangaren abinci, ko da wani abinci ne asalinsa halal ne, sai zama kai in ka ci zai sa ka faɗi ka so mato ya zama haramun gare ka. Saboda me? Saboda addini ya zo ne saboda muhafaza na ababe guda biyar, ya kare wa kowane ɗan adam abu guda biyar. Na farko rayuwarmu, na biyu hankalinmu, na uku mutuncinmu, na hudu addininmu, na biyar dukiyarmu. Waɗannan ababe guda biyar su ne hikimar addinin musulunci. Preservation na life, preservation na ainihin honor, preservation na religion, preservation na intellect, hankalin mutum, da preservation na wealth. Waɗannan guda biyar su ne asalin hikimar zuwan addinin musulunci gare mu, don a kare maka, a kare mini, a kare wa kowa da kowa. Don haka duk abin da zai taɓa waɗannan guda biyar ta hanyar da bai dace ba yana zama haramun a musulunci. Magana akan cewa kuma sayarwar ma haramun ne ya ƙara bayani ƙarƙashin tsakiyar aya ta 2 a suratul Ma'ida da Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Allah ya ce ku yi taimakekeniya akan dukkan abu da yake na nagarta da kuma abu na takawa, sai ya ce kar ku yi taimakekeniya a wajen sabon Allah da duk abin da zai wanzar da gaba ko kiyayya. Sai ce ai sai da sigari taimakekeniya ne wajen sabon Allah, kuma taimakekeniya ne wajen cutar da shi wanda yake ba da kuɗi ya saya ɗin, in hakan an sayar masa an cutar da shi. Kula da wannan magana mafi inganci na malamai, sai da sigari haramun ne, shan sigari haramun ne. In mutum yana yi wajibi ya kokari ya daina. Idan ka duba medically ma shan sigari ai yana da illa. Likitoci suka ce daga cikin manyan illolinsa guda 4, na farko suka ce yana causing lung cancer, wato kansa na mai huhu ko? Huhu guda biyu ne a zuciyar ɗan adam, akwai dama akwai hagu. Huhu na hagu yana da tsawo bayi da faɗi saboda gefensa akwai zuciya. Huhu na dama yana da me? Yana da faɗi bai da tsawo saboda ƙasansa akwai liver. To waɗannan guda biyu suna daga cikin 5 most important organs a jikin ɗan adam, wanda duk inda ɗaya ya taɓu yana iya zama sanadin rasuwar mutum. Wato life threatening organs ne, da brain, da lungs, da ita heart da kenan, da liver da kenan, da ke kidney da kenan. Waɗannan guda biyar sun fi kowane ɓangaren jikin mutum muhimmanci. To hatsarin shan sigari na farko yana iya sa kansa ta huhu. Na biyu illarsa yana sa heart disease, wannan zuciyar yana iya sa disease za ta lalace. Na uku daga ciki yana sa matsala na respiratory system, wato system ɗinka na sheƙan oxygen da fitar da carbon dioxide iya lalata shi. Na hudu yana sa akwai nicotine a ciki wanda yana sa ka zama addicted to it. Addiction yana da hatsari ya zama in baka yi baka da kwanciyar hankali. Waɗannan su ne manyan dalilai da yasa duk wani mutum mai hankali ba zai sayi taba da kuɗinsa ba. Kuma in ka duba bincike na WHO a 2012 ya tabbatar da cewa kuɗin da ake kashewa akan economic cost na ainihin taba kadai a duniya ya isa ya magance yunwar duniya gaba daya. Yunwa da ake ciki yanzu a ce Gaza, kasar Somalia, kasar Yaman, kasar Ukraine da ake yaƙi, duka Afirka, wannan kuɗin taba annually ya isa ya magance yunwar duniya gaba daya. Saboda a 2012 WHO suka ce kuɗin da aka kashe na economic cost na taba kadai wajen shan taba ko kuma
sayan maganin cutar taba ya kai 1.4 trillion USD, wato dala Amurka trillion 1 da biliyan 400. wannan kudin wannan fa a 2012 kenan, aka ce a 2030 zai kai wajen kusan 2.5 trillion USD, kusan entire GDP na Afirka. Wannan kawai akan economic cost na taba ne kadai. So ai masu hankali ne mu, ko babu addini abinda ba zai amfane ka da komai ba, me yasa za ka yi shi? Ba ka da shi. Shi yasa shi musulunci ya zo ne dan ya kare mu. Shi yasa Ibn Uthaymin bisa ga ka'idodin da ya koya wurin As-Sa'di rahimahullah cewa addinu ja'a li sa'adatil bashar wal intifa'i sharri anhu wad-darar fa kullu amrin nafi'in qad shuri'a wa ma yadurruna qad muni'a wa ma tasawi dararin wa manfa'a yakunu mamnu'an li dar'il mafsada. Addini ya zo ne dan ya datar da mu, duk abin da zai amfane mu addini ya halatar, abin da zai cutar da mu addini ya haramtar. Duk inda aka samu amfani da cutarwa sun zama daidai wa daida, to anan yakan haramta. Me dalili? Saboda a musulunci toshe kofan barna ya fi muhimmanci akan jawo fa'ida. Kare ranka daga hatsari ya fi muhimmanci akan a baka kyautan kuɗi, saboda idan ba ka da ran ai kuɗin ba zai ma amfani ba. To yasa kullum kare mutum daga cutarwa shine priority na addini gabanin ma amfanar da shi. Protection da preservation shine na farko. Don haka wajibi ne a nisanci taba, wallahu ta'ala a'lam.